Gerawa tsara Gerawa rice kunne na daya masu gidan shinkafa mun wake kurka mu je mu siyo a ka ku ubanji doga jirgin ruwa mai tibi girma hadari sakoci da mai girma ku ne kuke da alfarma sauti uban kida wannan sai asidin yo ake sama kai ne adan su shinkafa Gerawa da man wake babba haji isa masu Gerawa addu'ar su ummata rana Laji isa masu shinkafa EMD kana ina ne wai Gerawa Laji Ibrahim sai je ka bangona shinkafa jingina nana Gerawa Baban Maryama sai Baban su Khadija shinkafa ina da shinkafa Gerawa gidan su shinkafa Haba yar gida nake cewa Gerawa ka wuce saura sai can saman tsara shinkafa Hayya hayya muna da shinkafa muna da shinkafa ji Ibrahim EMD shugaban gidan su shinkafa EMD gidan mu ji Ibrahim garkuwar mu EMD gidan mu ji Ibrahim gaban mu EMD Haji Sadiku EMD na gaishe ka mun gode Ummat Isyaku mun gode matar ranar ka EMD na gaishe ka mun gode Muna ta ina ne masa abinci ina ta bayani ga goga Gerawa oil mun gam su barani na kike ne ke uwar gida zo ga mai garamiye oga Gerawa oil mun gam su barani salama mai kotse da su wai na kuma to sai ku yi zo Gerawa oil mun gam su barani ba da ya bace da tsara ga dadi bakin kai sai ta maman wajen gidan shekafa he he kun kirewa tsara